لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زام تاش آية 52 أتكين سورة الأعراف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم للي منذ مصر da littafi wanda muka fayyace shi daki-daki akan ilimi hudan wa rahmatan li qaumin yu'minu shari'a da jin kai ga mutanen da suke imani wato shi wani littafi da muka fayyace shi muka yi bayanin shi daki-daki akan ilimi shari'a ne jinƙai ne ga mutanen da suka yi imani a hal yanzuruna illa ta'wila ba sa jiran komi sai zuwan tashin alkiyama da ake ta ba su labarin ta a duniya ta ba su jiran komi sai zuwan fassararta wato sai zuwan ta su ganta karara yauma ya'ti ta'wiluhu ranar da fassarar tashin alkiyama za ta zo masu wato ranar za su ga tashin alkiyama kuru-kuru ya ƙulun ladina nasuhu min qablu to inda suka manta ko suka bar ranar wato suka bar aiki don ranar gabanin zuwanta za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqq lallai haƙiƙa manzannin ubangijinmu sun zo da gaskiya alkiyama da suke gaya mana za ta zo za a yi tashi alkiyama to lallai abinda suka zo mana da shi ya tabbata gashi mun gani fa hallana min shufa'a shin ko ana iya samun muna da maceta wanda za su cece mu fa yashfa'u lana su cece mu domin mu tsira daga azabar da aka ta gaya mana za ta auku za a yi muna أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل ko kuma zai yi a mai da mu a duniya mu yi aikin da ba shi muka yi ba a can baya wato mu canza aiki daga mummuna zuwa nagari kada khasiru anfusahum lallai sun yi hasara kawunansu wa dalla anhum ma kanu yaftaru abinda suke kage ya kuma bace musu duk kagen ƙarya da suke ta yi to duk wannan ya ɓace masu
wa'annan ayoyi guda biyu uzuri ne Allah maɗaukakin sarki ya bayar ga kafirai gaba ɗai. Allah ne ke ba da uzuri ga kafirai domin abin da ya riga ya faru a kansu. Domin ayoyin baya mun riga mun ji bayanin makomar 'yan aljanna da makomar 'yan wuta, sannan muka ji makomar 'yan tudun la'arafi. To bayan Allah maɗaukakin sarki ya shigar da 'yan tudun la'arafi aljanna saboda baiwarsa da jinƙansa, to 'yan tudun la'arafi sai suka yi magana da kafirai. Bayan kafirai da ke cikin wuta sun kira 'yan aljanna, ko kuma 'yan aljanna suka yi magana da 'yan wuta. Domin can baya kamar da muka ta bayani, an samu zangon mutane gida uku, wasu mutanen na aljanna wasu na wuta, sannan ga 'yan tudun la'arafi. Mun kuma ji yadda 'yan tudun la'arafi suka yi magana da 'yan aljanna ta hanyar yi masu sallama da yi masu fata ta gari, don su ma suna yi wa kansu fata ta cewa su shiga aljanna. Sannan mun je da 'yan tudun la'arafi suka yi ta husuma da 'yan wuta. 'Yan wuta na fatar a ce 'yan tudun la'arafi sun cin musu, sun same su a cikin wuta, su kuma 'yan tudun la'arafi suna fata shiga aljanna. To ƙarshe ko Allah ya cika wa 'yan tudun la'arafi fatarsu ya kai su aljanna. To bayan yanzu an koma gida biyu maimakin gida uku, ga 'yan aljanna ga 'yan wuta. To sai 'yan wuta suka kira 'yan aljanna suka ce muna roƙonku arziki, don Allah ku turo muna, ku kwararo muna da ruwa da za mu sha, ko wani abu daga cikin abin da Allah ya azurta ku. Sai Allah ya ce 'yan aljanna su ba su ansa, su gaya masu cewa wa'annan abubuwa guda biyu Allah ya haramta su ga 'yan wuta. To gudun kada wani ya tsammanin an cuci 'yan wuta, an ki tausayinsu, an ki jikansu, to sai Allah ya bada uzuri a cikin wa'annan ayoyi guda biyu da muka ji. Allah ya nuna cewa wa'annan 'yan wutan tun fa duniya an hita masu da haƙƙi, an aiko masu da manzanni da littattafai. Manzannin nan da littattafai sun yi masu bayani na cewa su bauta ma Allah shi kadai, kada su yi tarayya da shi. Domin in suka yi tarayya da Allah, suka bauta ma wani tare da Allah, to makoma su wuta. Akwai mutuwa, akwai tashi. In ba aka tashi bayan mutuwa, to za a sa su cikin wuta. Suka fahimci wannan magana da kyau, suka gane ta, amma suka ƙi, suka kangara. Shi ne Allah ke ba kanshi uzuri don mu gano Allah bai cuce su ba, Allah bai zalunce su ba. Dama Allah bai zalunci, mutane da suke zalunta kansu. To shi yasa Allah ya ce wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilm. Lallai hakika mun zo masu da littafi wanda mun fayyace shi akan ilimi, don kowa ya fahimci abin da ke cikin shi ya gane. Kamar da Allah ce kitabun fussilat ayatu, littafi ne wanda an fayyace ayoyinsa. Shi yasa alqur'ani da mutumin birni da mutumin karkara idan suka ji qur'ani za su fahimci abin da Allah ke nufi. Magana ce a fili wanda da babba da karami da malami da jahili kowa na iya fahimta magana Allah, yana iya gane ta, kowa gwargwadonsa. Wani ya gane da yawa saboda ilimin da yake da shi, wani kuma ya gane kaɗan. Amma dai bai yiwuwa Allah ya ce kaza ya zama ba wanda ya gane. Shi yasa babu wani abu cikin Qur'ani da yake dunkule, ko abin da sufaye suke faɗa
cewa akwai zahiri akwai baɗini, ba gaskiya bane. Qur'ani fayyataccen littafi ne, ayoyin Qur'ani daban-daban sun tabbatar da haka. Da haka da an karanta shi mutum zai gane. Ba ku ga yadda mutanen kawai suke zuwa su samu manzon Allah ba, su tarar da an saukar da aya ana karanta sun gane sun fahimta. Yahuda da an malamai su zo da an karanta sai su gane abin da aka faɗa. Mutumin ƙauye ba ƙureshe jahili wanda ya tashi cikin jahiliya shi ma ya zo a karanta ya gane. Shi yasa ma suke cewa la tasma'u li hadha alquran wa laghaw fihi la'allakum taghlibun. Dan sun san da an karanta kowa zai gane. Sai suka koma suna cewa kada ma ku saurari Qur'anin, ku dinga hayaniya dan ku yi rinjayi. To Qur'ani littafi ne da Allah ya fayyace abin da ke cikin shi. Shi yasa akwai abubuwan da ba a yi wa kowa uzuri in yace bai gane su ba, dan bai yiwa. Yanzu misali cewa ka ayi shirka da Allah, wanda shine hanin farko da ya zo a cikin Qur'ani. Ya ayyuhan nasu اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. waye ba zai fahimci wannan magana ba? Duk wanda aka ce ma a bauta ma Allah shi kadai, kada hada shi da kowa, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne, ko da manzo ne, ko da shehi ne, ko waliyi, ko da malami ne, balle duji ko aljani ko kabari ko kushewa, a bauta ma Allah shi kadai. Waye ba zai gane wannan magana ba? wa abudullah wala tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah kada ku hada shi da kowa. Komi gidadancin mutum, komi dakikancin mutum, komi takwalcin mutum da ya ji wannan magana zai fahimci abin da ake nufi. Haka cewa Allah wala taqrabu zina, duk wanda ya ji wannan magana ya gane, ya fahimta. wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kar ku kusanci alfasha ta bayyana ko ta boye, kowa ya gane abin da ake nufi. wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ci naman sashi, kowa ya gane. wala talmizu anfusakum, ka ku dinga majunan ku zunde, kowa ya gane wannan. wa aqul kayla wal mizan, bangaren yan kasuwa kada ku tawaye ma'auni. wailul likulli humazatin lumaza wailul lil mutaffifin. ire-iren wa'annan ayoyi na umarni da kada ta Allah da bauta da kuma hani akan ayyukan asha, in an karanta su kowa zai fahimta. daga irin wa'annan ayoyin ba a uzuri ga wani yake fahimtar su. wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Bangaren uwaye Allah ya ce a kyauta ma uwaye, wace shi bai gane wannan ba? Bangaren shugabanni Allah ya ce ya amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Abi shugabanni duk umarnin da suka yi wanda bai saba ma shari'a ba, abi ai aiki. wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. An gano kimar shugabanni da kimar umarninsu. Duk ma abin da ya zo na zaman lafiya ko na tsoro a fara tuntuɓa su kafin a yi wani abu ko a faɗi wani abu. Irin wa'annan abubuwa na umarni da hani wanda ce bai fahimce su ba, kowa ya fahimce su, kowa ya gane. To irin wa'annan abubuwa ba a yi wa wani mutum uzuri dan jahilcinsa bi hana sai ya fahimta, gidadancinsa bi hana ya fahimta, dakikancinsa takwalcinsa bi hana ya fahimta. To da haka Allah ya ce wa'annan kafirai da suka shiga cikin wuta har suka nemi agaji, suka nemi tallafin in aljanna cewa dan Allah su taimaka masu koda da ruwa, koda da shan ruwa su taimaka masu, su yan masu ruwa su sha. In ruwan ba su samu ba ko wani abu da Allah ya azurta su, wato ko dai abun sha ko abinci. Amma Allah ya ba yan aljanna umarni ya ce ku gaya masu inna Allah harrama ku gaya masu Allah ya haramta su ga kafirai. To dan kada wani ce kai Allahu akbar, yanzu Allah bai tausayin su, duk tausayin Allah, duk jinkan Allah ya kasa taimaka ma ɗan wuta da ɗan ruwan da za su sha. To da haka sai Allah ba da uzuri dan kada ma ka ga kamar wani rashin tausayi ne ko irin magana Bahaushe kaka dauki abu rashin imani ne. A'a wallahi ba rashin imani bane,
ba rashin tausayi ba ne, su ne ba su tausaya ma kansu ba. don tun nan gidan duniya sun gano sun fahimci Allah ne halice su, sun gano sun fahimci Allah ne ke mallaka su, sun gano sun fahimci cewa Allah ke tafi da al'amuran su. Sannan Allah ya aiko da manzanni, ya saukar da littattafai, ya ce a yi a bari. Sun fahimci abin da ake nufi da a yi, sun fahimci abin da ake nufi da a bari, amma ba su yi ba su bari ba. Irin wa'annan mutane aka masa azaba a musu laifi, an ci amanar su, an zalunce su, an ki tausaya musu. Ko kai yanzu a ce kana da bawa, kai ka saye shi, kai ka mallake shi, kai yake dauke da nauyinsa, kai ne cinsa, kai ne shansa, ka ce yayi ya ki, ka ce ya bari ya ki bari, don ka bugi sa cikin zalunci. Wallahi masalul a'la, wanda ke kawo misali duk Allah bi kowa ya buga misali, amma wani misali zai kusanto maka da hakika ne wannan matsala ka gane ta. Da haka kasancewar Allah ya sa su cikin wuta, kasancewar Allah ya haramta masu komi, ba zalunta su yayi ba, su ne ba su da biyayya, su ne ba su ji, su ne kangararru. To da haka Allah ya bada uzuri da kai ne, ya ba kai ne uzuri, yace wala qad ji'nahum bi kitabin, lalle hakika mun zo masu da littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda muka fayyace shi akan ilimi, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minu, wanda shi littafin shiriya ne sannan rahama ce ga wanda suke imani. Kaga yadda Allah ya ce Qur'ani anan shiriya ce ga mutanen suke imani, ya kuma ce shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Don kowa ya bi shi zai zama mai shiriya. To amma me yasa bai zama shari'a ga mutane gaba ɗaya ba, ya zama shari'a ga masu imani? Saboda masu imani su suke amfanuwa da shi, suke aiki, ya zama mashi shari'a. Dan Allah ya mashi baiwar ganewa, ya mashi baiwar fahimta, zai gane abin da Allah ke nufi. Sai shi ya ki, kaga in ya ki, in aka horar da shi, shi ya zalunci kan shi, Allah bai zalunce shi ba. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra ولكن إن الله لا يظلم مثقال الذرة إن الله لا يظلم الناس الله بيزال أنت لكن تقول لك إني أتكلم شيء كذا أي شيء كيش كنكرة كيش ده هكا الله يبارك أزري يجزوني سودا كبي ده هكا القيامة ده كتجاه مسنا تمسون تاوا سي الله هل ينظرون إلا تأويله أي بس جرون كومي سي فسر القيامة an gaya masu za a yi tashi alkiyama, akwai tashi, akwai harhaduwar mutane, akwai raba takaddu, akwai sikeli ma'aunin za a auna ayyukan mutane, akwai siradi za a tsallaka siradi, akwai aljanna, akwai wuta. duk aka ba su labarin alkiyama daki daki dalla dalla tun kafin ta zo, aka tsoratar da su abin da ke cikinta, amma suka kangare suka ki imani. to sai Allah ce shi kenan, ku jira fassara wannan labari na tashin alkiyama da ake baku. Yau mai ya'ati ta'wiluhu, ranar da fassara za ta zo, ya qulu alladhina nasuhu, to wanda suka manta suka bar aiki dan lahira za su dora cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, manzannin ubangiji mu sun zo da gaskiya. yanzu ga sun gani, Allah zai ce musu alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan ba gaskiya bane? afa sihrun hadha am antum la tubsiru, kuma shi ma wannan sihiri ne, kuma ku ido ne Allah ba ku gani ne? to idan wannan yini yazo za su yi ikrari su ce lalle manzannin ubangiji mu sun zo da gaskiya, sai su nemi ɗayan abubuwa guda, sai su ce hallana min shufa'a fa yashfa'una lana, muna da masu ceton mu, muna da masu bele musu bele mu, au nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, koko a mai da mu duniya mu yi aikin da ba shi muka kasance mun yi a baya ba. Tala ce ina ba wannan dama ko dai babu cikin waɗannan abubuwa da guda biyu, kada khasiru anfusahum, sun dai riga sun yi hasara kawunan su, wa dalla anhum ma kanu yaftaru,
wannan alloba ta 2019 da ta auku ƙarshen shekara ta 2019 ita ce muke guje ma. Yau ga muna tafsiri da ɗaruruwan mutane, yau ga mu daga musu mahaujan baki da mai gabatarwa da masu ɗauka mun guje ma wannan sanadiyar umarnin da shugabanni suka bayar. To in dai mun yi da'a ga shugabanni don guje ma yaduwar wannan cuta mai kisa, domin zai hana Allah da ya ce kowa na cikin hasara amma ga hanyoyin kubuta, me zai hana mu bi? Yanzu mutum nawa yake sa takunkumi, haduwar mutane nawa aka hana, an ruhe kamfuna, an ruhe ma'aikatu, an ruhe makarantu, an ruhe hulɗa, kai har alaƙa ta duniya tsakanin ƙasa da ƙasa an ruhe. Wannan ya sa tattalin arziki ta barbare, wannan shi ya sa mutane cikin halin kakanikai, ba don komi ba don guje ma annobar da take kisa. To inda mutane sun yi da'a sun yi biyayya, sun guje ma cinkoso, sun guje ma haɗuwar mutane wadda take iya haifar da yaɗuwar wannan ƙwayar cuta wadda ko da ido ba iya ganin ta. An guje ma haɗuwa don guje ma aukuwar wannan cuta, kuma kowa ya ɗa kowa ya biyayya, an ɗauki matakai na kariya. To wannan kenan a duniya. To gashi Allah na ba mu labarin cewa kowa na cikin hasara, sai ya faɗa mana hanyoyin kariya daga auka cikin hasara. Sai ce illal ladina amanu, abu na farko kenan, sai da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, wa tawasaw bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi umarni da yin gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya, suka yi umarni da yin hakuri. To wa'anda suka yi haka, suka siffantu da wa'annan sifofin, su kadai ne hasarar lahira ba ta kamawa. Kamar yadda duk wanda ya dauki matakin kariya to ba zai kamu da cutar corona ba. Ta ga lamarin yake, Allah madauki sarki ya gaya mana a hanya cewa ga abin da zai hana mu. Yanzu misali, ban sa takunkumi, ban daina shiga cikin taro, ban daina hamma da atushawa da tari a gaban mutane. In kuma sun yi ban damuwa, ana sai ya kamu sai ya mutu. Zai zargi gwamnati da ta hana haduwa da jama'a, ko zai zargi likitoci da suke ba da umarnin a ɗauki mataki, ko zai zargi kanshi? Zai zargi kanshi. Da ya mutu ya kashe shi kashe kanshi. To don haka 'yan wuta Allah ya gaya masu tun duniya, ka hada kanku daga shiga wuta, ya ita masu da haƙƙi, ya aiko manzanni su kada littattafai, rusulan mubashirin wa mundirin, duk sun zo sun gargaɗi, sun zo sun yi bushara, ce ga hanyoyin tsira jama'a, jama'a ga hanyoyin tsira, jama'a ku kiyayi hanyoyin halaka. Kowa ya ji fahimta, wani sai ya ɗauki hanya ta halaka ya halaka, ya an kyale shi cikin abin da ya zaɓa, an cuce shi ba. To da haka wa'annan 'yan wuta da Allah ke ce mana wana da
lafiya aka ce maka ya ce ka ga wani gawurtaccen masanin lafiya, ga wani gawurtaccen likita, duk wanda magana zaka to ballantana Allah ya fi kowa ilimi ya ce wannan littafi na alƙur'ani mun fayyace shi mun cika shi da ilimi, fassalnahu ala ilm ai ala ilmin minna, ilimin namu ne, ilimin Allah shi Allah sa cikin Qur'ani ya fayyace shi bima fassalahu bihi, da abinda ya fayyace Qur'anin da shi na bayani daki daki, kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce a wata ayat anzalahu bi ilmi, ya saukar da Qur'ani da ilimin, daga abin da ke cikin Qur'ani ilimin Allah ne, yasa abin da ke cikin shi ya zama bayani daki daki. qala ibn jarir wa hadhihi al-ayatu mardudatun ala qawlihi kitabun unzila ilayka fala yaku fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. ibn jarir at-tabari rahimahullahu ta'ala, shugaban malaman tafsiri, sai ya ce wannan aya da Allah ce fassalnahu ala ilmin, yace tana da alaka da ayar farko. kaga wannan ita ce aya ta 153. to yace wannan aya ta 53 da take dauke da cewar Allah fassalnahu ko 52 kai take dauke da fassalnahu ala ilmin, yace to tana da alaka da aya ta biyu ta wannan sura da Allah yace kitabun, littafi ne, unzila ilaika, wanda aka saukar zuwa gare ka, fala yaku fi sadrika harajun min, kada wani shakku ya kasance a cikin zuciyarka game da shi, litundira bihi, an saukar maka da shi ne domin ka yi gargadi da shi, kai makafirai gargadi don su yi hattara, wa zikra lil mu'minin, kuma tunatarwa ne ga mu'minai da suke imani suna yarda da shi. sai ya ce to wannan aya ta biyu tana da alaka da wannan aya ta 52 da Allah ya ce wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin, lallai mun zo musu da littafi wanda muka fayyace akan ilimi. sai ibn kathir sai ya ce wa hadha alladhi qalahu fihi nazaru, yace wannan magana da malam ya faɗa akwai abin duba cikin kaga malami, kaga almajiri yana ma malamin sa gyara don kasancewa zai iya yiwuwa almajiri ya gane abin da malami bai gane. to ga malamin ibn kathir, ibn jarir al-tabari, wanda shine babban malamin da ya dogara da shi wurin fasara wajen yin wannan tafsiri, amma ga shi ya ci gyaran malaminsa ya ce wannan aya ta 52 tana da alaka da ta biyu a cikin wannan sura. sai almajirin sai ce a'a, ana gafarta malam, zai sake dubawa, fa innahu qad tala al-faslu, domin rarrabewa tsakanin waccan aya ta biyu da wannan ta 52, rarrabewa tsakanin su ta yi tsayi. wala dalila ala dhalika, sannan babu wani dalili da zai sa mu ce wannan aya tana da alaka da waccan, an alakanta su, yace ba wani dalili akan wannan. wa inna ma lamma akhbara amma saru ilaihi, domin ita wannan aya ta 52 da Allah ya bada labari a cikin ta, ya bada labarin makomar kafirai min al-khasari fi ad-dar al-akhirah, ya bada labarin hasarar da kafirai suka yi a gidan lahira. zakara annahu azaha ila lahum fi ad-dar ad-dunya, sai Allah ya faɗi cewa ya fa gusar da uzurin su duniya bi irsalin rusuli, da aiko da manzanni, wa inzalil kutubi, da kuma saukar da littattafai. to sai ya zama wannan aya tana kama da wata aya da Allah ke cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. kaji ayat da take da alaka da ita, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, yadda wannan aya take wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, haka ita ma wannan aya take wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin. kaji aya take da alaka da ita, ba tana da alaka da waccan mai cewa kitabun unzila ilayka fala yaku fi sadrika harajun min, ba da ita take da alaka ba. ita wannan aya kamar cewar Allah ne wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
to shi wannan aya take nunawa wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilm, kamar yadda Allah ce ba mu yin azaba sai mun aiko da manzo. To wayannan an masa azaba ne saboda an aiko masa da manzo, sun fahimci abin da manzon ya zo da shi, sun gane, suka karyata shi, suka ki imani da shi, da haka da suka je lahira Allah ya masa azaba dan manzo ya zo musu. Allah kuma ya ce bai azaba sai aiko manzo, to gashi kun karyata mu, kun musunta abin da muka zo da shi, kun juya kun ba da baya, to akwai wuta. To sai suka ki, sai Allah ce to shi ke ba matsala, hal yanzuruna illa ta'wila, ai shi kenan yanzu sai ku jira zuwan abin da aka gaya muku, shi ne ma'ana hal yanzuruna illa ta'wila, shi kenan ku jira ku ga abin da zai faru. Ta ga mutum gaskiya ya ki, to shi kenan zo za a gani, ta kan yanzu na zai gani. zai zo, azaban nan za ta auku. Shi da Ibn Kathir ya ce ma wu'ida min al'azab, alƙawalin da aka yi na azaba, wannan kali da narkon azaba, wal jannatu wan nar, da alƙawalin cewa akwai aljanna akwai wuta da aka yi muku zai zo. Kana hu mujahid wa ghayru wahid, haka mujahid ibn jabr ya fasara wannan aya da malamai daban-daban. Wa qala maliku thawabu wa qala ar-rabi'u la yazalu yaji'u min ta'wili amrun. Malik ya ce abinda ake nufi da ta'wilu shine sakamakon wanda ya imani ya gazgata manzanni. Ar-Rabi' shi kuma ya ce za su dinga ganin gaskiyar labarin tashin alkiyama ɗaya bayan ɗaya hatta ya timma yawmul hisab, har ya tabbata su ga yinin katangatar ranar hisabi, hatta ya dukula ahlul jannati aljanna wa yadkhula ahlun nar nar, har ɗan aljanna su ga aljanna, ɗan wuta kuma su shiga cikin wuta. Fa yatimmu ta'wiluhu yawma idin, to ran nan fassarar labarin tashin alkiyama zai cika, su gan shi karara a fili. Yawma ya'ti ta'wiluhu ai yawmul qiyamah, ranar da fassarar tashin alkiyama za ta zo, wato ita kanta alkiyama. Kana ibn Abbas, haka ibn Abbas ya fassara aya yawma ya'ti ta'wiluhu ai yawma ya'ti yawmul qiyamah, ranar alkiyama za ta zo. Yaqulu alladhina nasuhu min qabl ai taraku al'amala bihi, wanda suka bar aiki dan amfanin kansu gabanin zuwan gini za su dora cewa wannan suhu fi darin duniya, suka manta suka bar aiki dan lahira a gidan duniya, za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, lallai manzannin ubangijin mu sun zo da gaskiya, ga abin da suka gaya mana da za a tashi alkiyama ya tabbata. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'una lana fa yashfa'u lana ai fi khalasina mimma nahnu fi, shin akwai masu ceto da su agaje mu, su cece mu, su fitar da mu cikin abin da muke ciki yanzu. Au nuraddu ila darin duniya, ko ko akwai damar mu koma duniya. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha, sai ce manzo sam ba zai yiwu ba. Fa na'malu ghayra alladhi kunna na'mal, dan suna fatan wai suka ce sai mu yi wani aiki wanda ba shi muka yi ba. Kama qala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki yace a wata ayar walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal bada lahum ma qad kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu lahadu lima nuhan wa innahum lakadhibun. Allah ya ce a wata ayat walau tara idh wuqifu 'ala an-nari, da kaga kafirai lokacin da aka tsaye da su akan wuta, faqalu ya laitana, sai su ya kai tun nuraddu, ina ma a ce mun mai da mu duniya, in kuma aka mai da mu mun yi alƙawari wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu karanta da ayoyin
sun yi hasara kawunan su saboda shiga su wuta wa khuludihim fiha da kuma dawwama su a cikin wutar wa dalla anhum ma kanu yaftaru ay dhahaba anhum duk abin da suke yi na kage ya tafi ya bar su ma kanu ya'buduna abin da ake nufi da wa dalla anhum ma kanu yaftaruna shine abubuwan da suke bauta wanda ba Allah ba. To duk abin da suke bauta wanda ba Allah ba ya bace. Taka duk wanda ya bauta ma mala'iku, ya bauta ma annabawa da manzanni, ya bauta ma shehunne da waliyai, to gobe kiyama zai rasa su. Dan duk mutumin kirki bai kira zuwa ga bautar shi. Kisa gobe kiyama Allah zai ce ma bayan Allah managarta wanda aka bautawa cikin mala'iku da annabawa da manzanni da waliyai da shehunnai da sauran salihan bayi, Allah zai ce antum adlaltum haula am hum dallus sabil. Ku ne kuka bata da wannan ko ko su ne suka bace da kansu? Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika awliya walakin matta'nahum wa aba'ahum hatta nasu dhikr wa kanu qawman. Shine ma'anar cewar Allah wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Duk abin da suke bauta wanda ba Allah ba suke kage suke cewa su masu cancanta da bauta musu, to za su bace musu. Ai zahaba anhum ma kanu ya'budunahu min ma kanu ya'budunahu min dunillah. Duk abin da suke bauta wanda ba Allah ba zai bace musu. Wala yansurunahum bai ba su taimako su. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab. To haka abin zai faru, ba za su taimake su ba, wala yashfa'una lahum, ba kuma za su cece su ba, wala yunqidhunahum mimma hum fihi, ba kuma za su tsamar da su cikin abin da suke kai ba. To kun ji wannan uzuri da Allah mai girma ɗaukaka ya bayar ga kanshi don ya tabbatar mana da abin da dama ya riga ya mana shi, kuma dama mun riga mun yi imani da shi cewa Allah bai zaluntar kowa. Wa'annan kafirai da suka shiga cikin wuta kangara su ta kai su. Allah ya gaida musu da haka gobe kiyama kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna. Kaga kenan ba su da wani uzuri. Tun lokacin da wata tawaga ta shiga wuta wallahi ya zo mana. Kamar yanzu ka kama ko ka samu wanda cutar corona ta same shi, kace saboda ana dogar gargadin da aka kai ga rediyo da talabijin da bayanan na shugabanni da wayar da kan da likitoci suka yi, kai duk baka ji ba. Wallahi na ji. Shikenan haka shi ya baka. To haka za a ce ma yan wuta alam ya'tikum nadhir, me gargadi bai zo muku ba? To wallahi ya zo mana, kuma karyata. Sun suka zalunci kansu, ba Allah ne ya zalunci. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Alam wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam da alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Kafin mu rufe akwai tambaya ɗaya da muka samu daga shafinmu na yanar gizo, inda wani dan uwa ke neman malam ya bayani game da cewa za a mai da rayukan matattu a cikin kabari don su karɓa tambaya. Ya ce shin za a sake mai kai musu da rayukan ne ko kuwa? Idan aka mayar da rayukan kowane mamaci da ya mutu bayan daga ran nashi dan shi musulmi da mumini an kai shi sama ya isa wajen Allah, sai Allah ce a rubuta shi, wato a rubuta wurin zaman shi a cikin illiyi. Daga ba sai Allah ce kuma a dawo da shi duniya a cikin kabarin shi da bai karɓa tambaya. In ya riga karɓa tambaya shi kenan kuma ruhin zai koma sama, gangan cikin tana kasa. Amma a lokaci ɗai ruhi na ni'imtuwa da ni'imar aljanna, haka gangan cikin na ni'imtuwa da ni'imar aljanna. Zai zama ran ya rabu da jiki, amma dukkanin suna jin ni'imar da take cikin aljanna. Ta haka bayan an yadda aka zara rai, in an ka binne mamaci za a sake dawo da ran a cikin jikin shi don ya karɓa tambayoyi. In ya gama karɓa tambayoyi za a kuma sake zara ran ya koma cikin
aljanna suna ni'imtuwa da ni'imar